وكان سببا لقراءته لا يخرج من الدنيا إلا بالإيمان ويدخل الجنة بغير حساب. سيدنا علي يجي دوان دي جرمما مولد النبي حيوار النبي صلى الله عليه وسلم دران حيوة سيزاغيو تجرمما والنندري هر جماعة سكتارو سبو دكي كي كشري أبن جماعة سكتارو to bazaka bar duniya ba sai da imani sannan kuma zaka shiga aljanna ba da hisabi ba ha to ba ga Abu Jahl ba Abu Jahl da ya girma ba ranan mawlidin annabi rana daya sallallahu alaihi wasallam sai Sahih Bukhari to amma bai so shi ba kuma daga baya amma tun da ya girma wannan ranar haihuwar duk ranar litinin ana ba shi ruwa daga dan yatsa yana sha to ya kuma wanda ya girma ba shi gaba da Salli ya Allah ka ƙara tsira alaman da aminci a bisa wanda man hadar duk wanda ya halarci maulidahu da ake taron farin cikin haihuwarsa mahma zikir a duk inda ake karanta haihuwarsa ba wai sai a garin ku kawai ba kaje can kaje can kaje can kaje can kaje can yakunu to zai kasance misalan sabar kwatankwacin sahabin da yayi hakuri na yau biyaumi badrin a ranar da aka yi yakin badar na badril mursali ayai a ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yakin badar na wannan ko magana sayyidina Usman ce shine yace yace a man anfaqa dirhaman من أنفق درهما على قراءة مولد النبي صلى الله عليه وسلم فكأنما شهد غزوة بدر وهنين دوان دي بعد درهم دا يتشيت درهم دا سبو دا فرنشك الرايا درن هاي ورمان صلى الله عليه وسلم تو كمريا على رشياك بدر ديكم هنين وكل من جاد بشيء دم متمن دي بيوا دبا ده wani abu ko waina ko bredi ko kosai ko zobo ko jinja ko shinkafa ko kudi ko ataya eh aje are dinan ku to limaulidil muhtari ba dan wani abu ba sai dan raya daran haihuwar annabi abin zabi ai karamatan ai wato yayi haka ne karamatan domin girmamawa li khairi hayy da fiyayyen duk wani mai numfashi fa innahu to ya sani cewa shi mutumin nan da yayi haka kaman wali kamar shi shi ya maulidin gaba daya na kawai ana maulid gagari ne sai ka zo da ataya ka kana dan dafa ataya kana ba mutane to yadda ka san kai kai maulidin haka za ba ko ne ke sai an je kiyama kuma zaka gane mai maulidin ya fika mana to ga huko an yi haka ba wai wani ne ya zo wurin maulidi ya ce ya taba shirman sa ne ma shashancin sa kawai ya zo dare yayi kawai sai ga ana tare maulidi sai kawai ya zo yana zama ma kawai sai kama bacci ana yana bacci kawai sai ga an tashi na biya kawai sai ya ga yadda ya zo wurin maulidin da jama'ar da ya gani duk sai ga su a wurin ga manzo Allah yana sauri sallallahu alaihi wasallam yana rabon gidaje kawai a aljanna a ba wancan wancan a ba wancan wancan a ba wancan aka rarraba musu gidaje kowa ya je shige shi ya je zai shiga nashi kawai ya daga kai sai hango wani bene fari ya sha gilasai ga ƴan matan aljanna suna lekuwa ana hango har barkon su sai ya fasa shiga nashi kawai sai koma zai shiga wancan sai mala'ikan da yake goba sai ce kai na zo na zaka sai ce zan shiga ne zaka shiga ina ya ce kai ba ga gidan da aka baka can mai ce wallahi na fi son wannan zaka ce masa a'a bawon Allah kai ma kana da karfin haɗi wannan gidan fa da aka baka ba aiki kai ba maulidi ne da ka je jiya da daddare shine aka baka wannan a cikin arzikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan farin da ka gani benan nan na wanda ya shirya maulidin da kudin sa ne ana ga mai aka sai farka dama ba bai shi ta mutu dama mai gado to a cikin gadon ne yana ta abin nan sai dan wani abu ne ya rage sai da ya farka sai ce to yayi kyau
yanzu kan na ga yadda zai ta sai shirye maulidi sai shirye maulidi yanzu akai komai da komai to da aka yi bayan an tashi maulidi ya kwanta bace sai ga baba shi tai kyau kamar sarauniya ya sa kaya na alfarma da ta ganshi ta rungume shi tana cewa Allah ya maka albarka Allah ya saka gama da duniya lafiya sai ce baba yanar ji kina kamshi mai dadi gashi kin kyau fiye da yadda kike duniya sai ta ce jiya da kai maulidi ba ta ce ina kabari na manzon Allah ya sa aizu a kawo ni aka zo aka dauko ni aka kawo ni gaban shi ganin sa kawai da nan shi da kika na rikitan da zama haka sai ya dauko kaya da hannun sa ya bari nasa wannan kamshin da kake ji kamshin jikinsa ne saboda taba kayan kuma ya gaya mun yace danki ne ya tara jama'a akai farin ciki da haihuwa ta shi yasa da girmama ki ranar alkiyama kuma zaki ga abin da zan buga wa kullu man jada bi shay'in li maulidil muhtar ai karamatan li khair hay fa innahu kaman wali Ya Rabbana Ya Ubangijinmu Faghfir lana Raghfirta mana Wanta'fu anna Kuma ka yafe mana kurakuranmu Amin Waqfina Kuma ka kiyaye mu Wata taqabbal Sannan kuma ka karbi sa'ayana Wata taqabbal sa'ayana Sannan kuma ka karbi kawainiyarmu Bijaya hazal akmali Domin alfarmar wannan annabi wanda yake mafi cikar annabawa Waltahadina Waltahadina ya Allah ka shiryar da mu Wahadibina Wahadibina kuma ka shiryar da waɗanda suka yi ruku da igiyar mu ta faida Amin Wanda suka zama almajiran mu ƴan faida su ma ka shiryar da su Amin Walajjina ya Allah ka kiyaye mu Warakina kuma ka hauhawar da mu cikin kowane numfashi Amin ya zama dinna numfashin mu ta rike ne Amin Wanaslana da mu da ƴaƴanmu da jikokinmu wa ahlana da kuma iyalanmu wa sahabana da sahabbanmu da almajiranmu wa man wali da dukkan wanda ya jibanci sanmu duk wanda yake sanmu ko ba almajiranmu bane ka shiryar da shi amin wal takfi anna ya Allah ka isar mana al kulafa duk wata wahala amin walil gina walil gina na'am ka jibinta mana wadata wattuhafa wattuhafa da kuma tsaraba wanayyiran nasuhufa ya Allah ka haskaka takaddun da za a ba mu a hannun damar ranar alkiyama amin yawma ishtidadil wajali a ranar da firgici zai tsananta amin warzuq lana al-uluma ya Allah ka arzuta mu da tarin ilmai na zahiri da na batini amin wal tu'dil al-fuhuma amma ya Allah muna roko ba ilimin kawai ba ka ba mu fahimtar ilimin amin mu gano annabi a ciki sallallahu alaihi mu gano Allah a ciki ba wai ilimi kawai da za ka jana wa'azi ba kawai shikenan kai ta wa'azi da ilimi kawai ana baka kujerun hajji ba wannan muke so bayani ba ilimin da za ka yi ta yi ana kabbara ba kai ta bayani ana kabbara mala'iku kuma sun shiru eh mala'ikun kabari ma suna Allah ya kawo ka ana ba kabbara ana shi kuma sai suna ji Allah ya kawo ka a ilimin da za mu shiru mala'iku suna kabbara tarahum sukutan wani makamin bashira wannan ilimin muke so ka ba mu fahimta a cikin ilimi din ba ilimin zagin mutane ba da habaice-habaice ba wannan ba na wakshif lana al-ghuyuma wakshif lana al-ghuyuma ya Allah ka yaye mana dukkan gizagizai wato hijabai amin hijabin talauci amin hijabin jahilci amin hijabin rashin sanin Allah amin da sauran hijabai duka ya Allah ka dauke mana amin azan talauci ma hijabi ne Allah yana sa arifi ya zama majubi wallahi talauci ya kaddago sai kaga arifi ya fara sai dai Allah ya kiyaye to Allah ya kiyaye mu amin akwai wanda ya riga ya wasala ba abin da zai jijjiga shi
babu hijabin da kai kaje kana ce mori da Allah ce muke wannan hijabi ne babba kamar kofar Allah ka tawo kofar wani ila Allah da ka sani to Allah ka yayi mana wannan hijabi ka ba mu wadata ka ba mu ilimi duk abin da kake ba bayi ka ba mu amin na alkhairi amin sannan ka kiyaye imanin mu amin bijay khair mursali dan alfarmar fiyayyen manzallin Allah gabaki da abin da yasa duk abin da shi ya roki Allah yake bashi bai taba roƙon Allah ba bai ci da alfarman ma'aiki wasalliyan ya Allah ka ƙara tsira ka ƙara aminci ya rabbana ya ubangijin mu alal rasuli abisa wannan babban manzo hibbina babban masoyin mu wa sahabihi da shi da sahabbansa ba ma jin kodai a cikin su wa man dana da kuma wanda suka kusance shi na ahlul bait wato sharifai ke na'am tun daga sayyida fatimatu zahra alaiha salam sayyidina ali alaihi salam imam al-hasan alayhi salam imam al-husayn alayhi salam wadannan duka ba ma kin kodiya mu ba ma kin sharifai ba ma kin sahabbai kuma mu ba ma kin musulmi sauran musulmi duk wanda yazo cikin al'ummar annabi mu ba ma kin idan kuma yana kin mu mun yafi amma ba mu hana Allah kuma ya abin da yake so ka san halara Allah ka ba police station ka san police station ko in ka kuskura ka bari ka shiga police station ko wanda ya kawo ka yaje za ce to je ka saura da mu to Allah ba ka yi in ka taba wali zai ce ya bai je ko ka yaje to sannu ba mu je ka kai dawo saura na mu sai Allah ya dace shi ko to Allah ya kiyaye amin muna san kowa mu wa kulli qafwin wa kulli qafwin da dukkan wanda ya riko amfali da hanyar manzon Allah hanyar musulunci shi ma Allah ka kiyaye shi amin wa shi ya Allah ka yayi na'am alhijab wato duk wani shamaki li barhama da wannan bawa barhama abdullahi ka bari mutane su gane shi dan ya kai surun Allah amin har ka dauka wani shehu ne za a yayi mai hijab ka yayi hijabi a san barhama saboda ya kai bayi hadara Allah wadajihi ya Allah ka kubutar da shi min al-iqab daga dukkan azaba ta kiyayya da azaba irin na talauci da azaba irin na hijabi da azaba irin na lahira amin wa malahu wa malahu da kuma abinda ka bashi min as-sihab wato ka kiyaye miliyoyin almajiransa amin kiyaye su na daga azaba na bil kamili saboda alfarmar cikakke almukammali abin cikawa sallallahu alaihi wasallam qabrihi wa midaji lazim inta ya rabbi ya rabbu amin ya rabbahu ya samadu amin wa kum mujisan lana ya wahidul ahad amin ya barru ya witru ya ainul muradi ajal amin يا من لا له شفع كلا ولا ولد امين اجس ابيد نفرج كربه ابدا امين يا من لا شفيع له ولا ميت امين انت الغياث لكل خائف وجل امين يا رب يا حق يا من لا له ضد امين فرج لامه خير الخلق غمهم ولا ينالهم نصب ولا حسد امين بالمصطفى المشتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الاسلامي احمد صلى الله وسلم على خير الورى جدنا محمد الهادي يا سيدي سند اللهم صل على سيدنا محمد الباجي ما ابري والخاجم ما سبع ناصر الحج بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.